verse 43. The stranger that is within thee. Stranger nan wato yana magana wato wanda sun zo daga wasu kasashe ku duba mutanen Lebanese mutanen China duka ba su zo nan mutanen Arab suna zo nan amma me yake faruwa The stranger that is within thee shall get up above thee very high. Wato sai aure sama dire mu idan sun zo nan yau wa ake ba su girma an bature ya zo nan za ba ma wane girma kuma ya zo kasar mu ne abin da ya tafi ke fada kenan yace wannan la'ana ne cewa wani daga wani kasa zai zo garin ka amma zai samu girma fiye da kai a kasan ka ba abin da yake faruwa ba kenan amma yanzu idan kai ka je kasan shi za ba mu girma a kasan su kibirin and thou shall come down very low mun so ka kasa sosai abin da yake fara kenan